da sababban da ke kawo ilfa. Ne ilfa? Shakuwa da sabuwa da kuma daidaituwa. Yanzu misali ta zo ta rufe fuskarta, ya za a yi ku samu shakuwa, ya za a yi ku samu daidaituwa? Ta zo ta rufe fuskarta, haka za ka je ka auro ta? Wani ce haka za ka je ka auro ta? Waya ce? Bari a ce sai ka farke ledar sannan ka fito da ita ka gwada? To shi ne walidhalika istahabba nazara, da wannan ne manzo Allah sallama ya mustahabbantar da kallo. Faƙala sai ya ce idza waqa'a Allah ko idza auqa Allah fi nafsi ahadikum min imra'atin, idan Allah ya afkar da wata soyayya ta wata mata a cikin zuciyar ɗayanku, falyanzur ilaiha, to ya kalle ta, ya kalle ta, fa innahu ahra, domin wannan shi yafi ga kirdadon an yi udima bainahuma, a sami jituwa da shakuwa a tsakaninsu. Duk wacce za ka ce kana son ta, farko fuskar ta za ka fara kalla, wai shin a fuska ta yi? Abu na biyu da za ka fara kalla sai ka kalli ƙafa. Wannan haka ne, shi wannan haka ne, algawar ta malam. Ko fuska, ita ma fuska ka za ta fara kalla, daga nan sai ta kalli ƙafa in ka yi. A ƙwarai da gaske algawar ta malam, za ta kalli fuska, idan ta kalli fuska sai ta kalli ƙafa. To ƙafa an sa safa an rufe, kuma ita budurwa ce a kasuwa take, amma an zo an sa ƙafa an rufe, an sa safa an rufe ƙafa, an kawo niƙabi an lulluɓe fuska. Ya za a yi da Allah da Annabi a gane ta? Kuma ya za a yi wanda zai ya ganta yana so ya ganta yana so da a gani? Wannan hadisi ne ma wanda yake na musamman, wanda Imamu Tirmidhi shi ya wato ruwaito shi. An ji ko? To, ai yu'lifu bainahuma, shi yafi kusa da a sabar da junansu, ma'ana a haɗa su, zuciyar ta haɗu, kai ya haɗu, ra'ayi ya zo ɗaya. Min wuqu'il adamati alal adamati, ta hanyar afkuwar soyuwa da soyuwa akan soyuwa da soyuwa. Wa hiya aljildatul batina, shine wato in an ce adama ana nufin fata albatina wacce take ɓoyayya, wadda an riga an rufe ta, wal bashara da kuma fata, ita kuma fata in an ce albashara ana nufin aljillatu zahira, fata wannan ta fili. Kawai dai yana mana sharhin hadisi ne fa kawai, kun gane? Duk wata magana ya gama ta, kawai yana mana sharhin hadisi. Wa inna ma zakara zalika lil mubalaghati fil i'tilafi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi haka ne dan kaiwa makura a cikin shakuwa da soyuwa da gamsuwa da juna. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, malam yace kuma ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna fi a'yunil absari shay'an, haƙiƙa a cikin wato maganai na mutane akwai wani abu, fa idza arada ahadukum an yatazawwaja minhunna falyanzur ilayhinna, idan ɗayanku yana son zai auri wata daga cikin mata to ya kalle su. Ko ka san me Annabi yake faɗa? A cikin idanun mutane akwai wani saƙo wanda kawai kallo ne, in kai kallon zai tafi ya isar da wani saƙo. Wai ko kun gane? A to ai shi Annabi ai ba aiko shi ya ɓoye daidai da ƙwayar zarra ba. Saboda haka lokacin da ka kalli wata kana so, shi kallon daban yake da kallo normal na yau da kullum. Idan tana son ka, kallon da za ta yi ma daban yake da kallo na normal na yau da kullum.
idan ta karɓi son ka karɓi son an koma an jone an ci gaba da mutunci ana gaggaisawa, kallon da za ku riƙa yi wa juna da kai da ita duk kallo ne wanda yake ya sha bamban da irin yadda za ka kalli wata da ba ita ba, kuma ita ma ya sha bamban da irin yadda za ta kalli wani da ba kai ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka yake? Ta nan makaranta ce ko? To kaga da mutum ya zo ya ce a to yau kuma malam fa majalisi ya wannan ya ɗau majalisi ya ɗau zafi, to an ji wannan ƙila wani ƙauli an ce kaga shi wannan hadisin shi ma da ka duba ƙasa gashi nan Muslim ya rawaito shi ma a babin nikahi. Kaga duk in ka tarkato wa'innan hadisan ita budurwa za ta sa hijabi amma ba za ta sa niqabi ba. Wannan shine domin wata ai daga nesa wanda zai ma so ta din zai hango ta. To ta sa niqabi. Wa zai gane ta? Matan aure ke sa niqabi. Amma zawarawa da 'yan mata niqabi ba nasu bane. Ko ku gane ba? Nana Asma'u bintu Abi Bakr ta miƙo wa manzon Allah abu zai amsa, sai annabi sallama sai ya ƙi amsa, ta miƙo hannunta sai annabi ya ƙi amsa, ta ce Rasulullah na miƙo hannuna baka amsa ba, sai ce innal mar'ata idza balagatil mahida la yasluhu laha an yatabayyana ne, na dai manta ƙarshen hadisin amma da Hausa annabi ya ce ita mace in har ta kai matakin fara al'ada ba inda yake kyautata da a gani nata illa wajhaha wa kaffaiha, annabi ya ce sai dai fuskarta da tafukanta na hagu da na kafa su ne kawai za a iya kalla, wanda a iya kalla lafiya kalau in har ta balaga. A ga it kenan ana da budurwa ne anan kowa ko bazawara, ko an gane ana da budurwa ne ko da bazawara. Wannan Abu Dawud shi ya rawaito wannan hadisi. To abin nufi shine anan duk lokacin da irin wannan ya taso tsayawa ake a kalli fiqhun nassi, a kalli madlulun nassi. Kuma fiqhun nassi shine ka tsaya kai dogon nazari kan abin kan nassin, madlulun nassi kuma me nassin yake nusarwa zuwa gare shi. Duk wannan yana daga cikin ka'ida ta abin da ya shafi in zaka zo kai aiki da wani nassi duk sai ka kalli wannan, amma in ba ga ba kawai takalidanci ne naka, shi ma takalidancin wato sai ka kai wani mataki ma za ka iya takalidancin. Mu fa nan ko mu kalladai ba mu kai ba, ballantana mu ji dai ko mu kalladai ba mu kai ba. To bayan jigo sai da ai fuskarta ka gane ko ba wai wajibci ne mai ƙarfi ba, wajibci mai ƙarfi shine ta lullaba duk jikinta baki da, amma dai ita ce yake kyautatuwa ta saka niqabi da kuma saka in ma safar za ta sa ta saka. Me yasa? Saboda ita ta wani ci, ko an gane? Saboda haka wadda ba ta kowa ba ita ba za ta sa wancan ba, a gane yawwa. Kuma duka nassoshin da na alƙur'anin da na hadisin manzon Allah za ka samu dai sun yi magana ne kawai akan hijabi, sun yi magana ne akan hijabi, sun yi magana ne akan hijabi, duk da cewa matan da Allah ya hukunta ya yawa umarni da su sa hijabin, ina nufin matan manzon Allah da matan sahabbai sun haɗa hadda niqabi da, ka gane yawwa. Amma in har hijabi wadatacce ya isa ya wadata yawwa. Kuma ka gane wani abu, mu yanzu a wannan zamanin ma shi wannan